Taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichimah vibes, ku subscribe. Barkanku da zuwa channel namu wato Kichimah vibes. Yau muna ɗauko muku da sabon rahoto yanzu za ku ga ɗimbin masoya wasu har kusan mutuwa suke wato su ma suke yi akan ganin yarinyar nan mai farin jini wato Safara'u a ƙasar Niger. Ɗimbin masoyan da yarinyar ta tara a ɗan kwanaki kaɗan ya fara ɗagawa mutane hankali, yanda an bar mutane da cece-kuce a kai, ita kuma ta riga ta fashe ta yi nisa. Manta kuna tare da Kichimah vibes, ku suburbuɗa mana subscribe, ku like, ku comment. Mun gode, barkanku da zuwa, ku sharing.